Sanyi yanayi ne mai ɗauke da hazo. Yanayin yakan zo ɗauke da ƙura da iska mai ratsa jiki. Lokacin sanyi mukan kasance muna fuskantar tsagewar leɓe, bushewar fatar jiki, bushewar maƙogwaro da kuma ƙishin ruwa. Sanyi a lokuta mabambanta yakan tada cututtukan numfashi irin su asma, pneumonia da sauran cututtuka. Hanyoyin da ya kamata mu bi don samun lafiya a lokacin sanyi. Na ɗaya, shan ruwa da yawa. Sakamakon bushewar iskar da ake samu a lokacin sanyi, ana so mutum ya dinga shan ruwa aƙalla kofi 7 zuwa 10 ko sama da haka a kullum don ƙauracewa bushewar jiki a lokacin sanyi. Shan shayi lafiyayye. Lafiyayyen shayi na ganye yana cike da antioxidant wanda yake yaƙar free radicals a cikin jikinmu. Free radicals su ne sinadaran da za su iya haifar da lahani idan suka yi yawa a cikin jikinmu. Suna da alaƙa da cututtuka da yawa, ciki har da ciwon sukari, cututtukan zuciya da ciwon daji. Kofin shayi mai zafi yana ƙara wa jiki ɗumin da yake buƙata a lokacin sanyi. Shan shayi mai ɗauke da tafarnuwa yana ƙara inganta garkuwar jiki. Masana kimiyya suna ganin tafarnuwa tana da wasu abubuwa a cikinta waɗanda za su iya yaƙi da cutar mura. Shan shayi mai citta haɗi da turmeric wato kurkur tare da sanya zuma da ruwan lemon tsami ka iya magance matsalar bushewar maƙogwaro. Wannan haɗin kan magance tari, mura da kuma baiwa jiki ɗumin da yake buƙata a lokacin sanyi. Yin wanka da ruwan ɗumi ba ruwa mai zafi ba zai taimaka wa fatar mu matuƙa wajen kare ta daga tsatsagewa ko waskane wanda ke haddasa bushewa da ƙaiƙayin jiki. Cin dafaffen ƙwai guda ɗaya a kullum. Ƙwai rukunin abinci ne da ke samar da wasu muhimman sinadaran vitamin. Ana samun vitamin B6, B12, vitamin D, protein, calcium da sauransu. Sinadarin protein da ke ƙunshe cikin ƙwai yana taimakawa da dawo da fata daidai daga bushewa a lokacin sanyi. Cin 'ya'yan itatuwa da kayan marmari masu yawa. 'Ya'yan itatuwa da kayan marmari su ne tushen sinadari na vitamin da jiki ke bukata don samun lafiya da kuma samun ruwa a jiki. A wannan lokaci na sanyi, kayan marmari na ɗauke da ruwa mai yawa da vitamin wanda ke taimakawa wajen rage ƙishin ruwa da bushewar fata wanda iskar kaka ke haifarwa a wannan lokacin. Har ila yau 'ya'yan itace na taimakawa wajen yaƙi da cututtuka da kuma inganta garkuwar jiki. Samun abincin da zai ƙara inganta mana garkuwar jiki na da matuƙar muhimmanci a wannan yanayi na kaka, musamman don yaƙi da cututtukan da suka shafi maƙogwaro kamar mura. Don haka cin kayan itatuwa da kayan lambu zai taimaka wa jiki wajen yaƙi da cututtukan da ake iya kamuwa da su a lokacin sanyi tare da inganta garkuwar jiki. Cimaka irin su tafarnuwa, citta, alayyafu, almond, sunflower, turmeric, gwanda kan taimaka wajen bunƙasa garkuwar jiki tare da hana kamuwa da cuta a wannan yanayi na kaka. Cin kitse lafiyayye. Ba kowane nau'in kitse bane ke iya cutar da mu ba. Akwai lafiyayyen kitsen da za mu iya ci ba tare da tsoron yi wa zuciya illa ba. Kitse mai lafiya yana ba da kuzari ga gyara fata. Ana iya samun lafiyayyen kitse daga gyaɗa, man almond, man kwakwa, man kifi, avocado da sauransu. A ƙarshe, cin abinci kamar wake, karas, tumatir, gyaɗa tare da kifi suna taimakawa wajen gyara ƙwayoyin da suka lalace, kuma suna ba da gudunmawa ga fata ta yi laushi da sheƙi. Sanya tufafin da suka dace a lokacin sanyi yana taimakawa wajen kare kamuwa daga cututtuka ko cutar da ke iya yaɗuwa a lokacin sanyi. Tufafi masu kauri da ɗumi suna taimakawa wajen samar da ɗumin da jiki ke buƙata. Kula da fata. A ɓangaren gyaran fata, za mu iya kula da fatar jikinmu ta hanyar amfani da wasu nau'ikan mayukan gyaran, musamman idan mutum yana fama da matsalar bushewar fata. Hakan zai taimaka wajen tsiro da lafiyayyar fata a jikinmu. Zaɓar kayan gyaran jiki. Zaɓar kayan gyaran jikin da ya dace. Man zaitun da man kwakwa da man kaɗanya. Waɗannan sun ƙunshi fatty acid da yawa da lafiyayyen kitse wanda fatar jiki ke buƙata. Za a iya shafa wannan man bayan an fito daga wanka don rage bushewar fata. Haka kuma za a iya yin amfani da man zaitun ko man kwakwa wajen dafa ko soya da kuma haɗa abinci. Yin amfani da man shafawa wato moisturizers zai taimaka wajen kawar da bushewar fata, sannan kuma suna ba da kariya matuƙa ga fata wajen sake farfadowa. Hakanan za a iya shafa man kwakwa ko man kaɗanya bayan an fito daga wanka. Mu kula da hannayenmu, ƙafafunmu, leɓɓanmu. Wani abu mafi muni game da lokacin sanyi shine bushewar leɓɓa, hannaye, ƙafafu. A don haka, amfani da mayukan gyaran jiki ke da matuƙar muhimmanci a wannan lokacin. Hannunmu, ƙafafunmu, leɓɓanmu su ne wuraren da ke da rauni a jiki a wannan yanayi. Yawaita sanya man leɓe da murza mai a hannu daga lokaci zuwa lokaci tare da kaucewa yawo ba takalmi. Shafa mai musamman man kaɗanya don kaucewa kaushi ko faso. Sunana Binta Garba Kawo.